Assalamu alaikum wa barkanku da zuwa Yaya TV. Yau mun zo muku da sabon platform, wata sabon platform ne, wato shi wannan platform mai suna Sunfa. Yau kwanan shi 2 ne da fita, bai jima da fita ba. So kun gani kuna danna kan platform din, zan aje muku link na platform a wannan abin nan kasan wannan bidiyon, sai ku samu ku je ku linkin kuma ku je ku samu ku ku da wuri saboda platform idan ya fita an fi so mutum ya shiga da wuri, saboda platform wannan gaskiya an harba ka shiga da wuri ba, in ka bari ya kwana 2-3 ka shiga tukun ka sa kuɗi kuma za a abin nan za a iya guduwa ma da kuɗin ka. Tun da wuri ka shiga ka samu kai ma ka yi rabon ka kawai ka fita ka bar su. So kuna gani kamar yadda kuke gani a nan, in ka shiga kan platform din zan aje muku link din a description wannan bidiyon, sai ku yi clicking ku je ku yi abin nan nashi. Kamar yadda kuke gani gashi nan wajen sign up ne, kana buɗewa kai da ka buɗe sabon zuwa, kaga nan wajen zai nuna ma enter your mobile number. In ka sa number ka, currently number ka wanda kake amfani da shi, sai ka daka wannan code din ka sa wannan 5467 wannan ka sa, sai ka sa password naka a nan wajen. In ka sa password naka da 6 characters naka a nan wajen, so kana da na da wuce. So already ni yanzu ina da account akai already. Yanzu bari sa muku number na. Okay, sorry, in zaka sa number zama ka cire 0 farkon, a gane 0 farkon. So yanzu ni bari sa muku password na. So already ni ina da account, yanzu login zai mu. Kun ga ya mun login? So kamar yadda kuka kalla ni ma ya mun login, ya nuna mun 200 a nan wajen. To kana budewa gashi nan balance naka saman nan ne, za su baka welcome bonus 200 a nan wajen. To welcome bonus 200 kana budewa za su baka nan kasan gashi nan kana Sunfa investment plans, ga plans nasu na investment gashi a nan wajen gashi nan 50 days 2000 zaka sa. Idan ka sa 2000 daily zaka na samun 460, 23% kuma nasu a ciki. Kwana 50 zaka yi a nan wajen gashi nan, kwana 50 kana samun 460. idan ka irga 23,000 ne, kaga su ma fasan nasu 1,150 ne suka cire a nan wajen, sun samu a kanka. Wannan kuma gashi nan 5,000 ne, a rana zaka na samun 1,300, 26% ne nasu a ciki. In ka hada kwana 50 shi ma gashi nan 65,000 ne a nan wajen, 60,500 65,000 kai, sorry. A nan kuma gashi nan zaka sa 20,000. idan ka sa 20,000 daily abin da haka na samu 5,800, 29% ne nasu, a gane. A nan kuma gashi nan idan kai abin nan 50 days gashi nan a nan wajen kamar yana nuna dubu nawa ne yake nuna mana nan, kamar 290 da nake gani. So 290 ne gashi nan, in ka sa 20,000 nan kuma gashi nan kuna gani dai 50 days in ka sa musu 50,000 gashi nan kwana 50 kana 775 gashi nan dai total har zuwa 100,000. Amma ni gaskiya shawaran da zan ba mutane, gaskiya platform wannan in zaka shiga kar ka sa kuɗi da yawa. Gaskiya shawaran da zan ba mutane kenan, dan platform wannan yanzu abin nasu ya koma kasuwa ne. Wanda suka zo da farko sun fi cin riba. Farko ana buɗewa in ka sa kuɗin ka kaɗan zaka samu ɗan riba kai kawai sai kai ka. Amma gaskiya bana bada shawaran ni a sa kuɗi da yawa platform wannan. Kawai dai ka sa 2,000 gaskiya. Amma kana ji zaka sa kuɗi da yawa, highest kar ya wuce 5,000. Amma ni gaskiya ina bada shawaran ma kar ma a sa 5,000 ko a sa kuɗi da yawa. Kawai dai ya zama ka sa naira ka 2,000 kawai, ka ɗan yi investing naka 1-2, shikenan ka cire kuɗin ka bari. Amma gaskiya bana bada shawaran a sa kuɗi da yawa, saboda platform wannan kawai farkon fitan su ne wanda suka zo da farko za su fi cin riba. Amma muddin wanda suka zo daga baya suka sa kuɗi, to za a iya guduwa da kuɗin ku. Gaskiya kaga kuma platform, to in kai ka saba harkar shi, to kaga yanzu zaka iya shiga kai. Amma in kai har baka saba ba, to gaskiya kawai kar ka fara ni kenan. Dan platform wannan sai wanda ya saba kanshi ne gaskiya yake yi. Dan rich or risk ne, dole ko kuma ka yi rich ko kuma ka do da risk din, kawai 2 in 1 ne za ka yi. To kuma idan kana so ka zo kan abin nan na gafa, ka zo ka kalla referral link naka kai ma wanda zaka ajiye mutane su zo su yi using da shi. To nan wannan zaka danna na kasan nan. Idan ka danna ka gashi nan bank card naka,
So nan wajen it means bank card wannan da kake gani gashi nan ka danna zai kawo ka gashi nan zaka sa beneficiary name, beneficiary account number, select bank. Nan wajen wato already in ma ka biya kuɗi kenan, ko kuma make sure idan like irin zaka biya kuɗi ko kuma aka biya kuɗi aka sa kayan banka a wajen ne kawai zaka sa account number ka nan kai selecting bank. So wannan 460 din kullum zai dinga sako ma akan wannan account din da ka sa a nan wajen ne. Idan ka je ka biya kuɗin su kenan 460 din a nan zai dinga sako ma ne. Yanzu beneficiary name na bari gwada samu ku gani Ali Muhammad Bulama. Na bari sa account number na, bari yi muku selecting Access Bank. Kun gani na yanzu na yi submitting ba, successful ya nuna muku yau wato kun gani 200 balance nawa. In ina bari gwada let me withdraw the 200. Kun gani sorry, the minimum withdrawal amount is 1000. Okay, the minimum withdrawal na shi 1000 ne. A kun ga yanda suka nuna mu withdraw the 200, aga minimum withdrawal na shi 1000 ne idan kana so. Kaga yanzu haka idan kudin kai 1000 a cikin 460 da kake samu zaka iya withdraw. In ka withdraw kaga zaka samu riba sosai gaskiya. In dai ka sa 200 an fara, in ka sa 2000 aka fara da kai. A gane nan kuma payment issue ne, irin ka je ka tura musu kuɗi wani me bai yi ba, so zaka zo ka danna nan wajen ne gashi nan, zaka zo ka musu complain a nan wajen ne gashi nan payment issues ne. Nan kuma withdraw ne, nan withdraw ne idan ka shiga gashi nan zaka gani inda ake withdraw zaka tura kuɗi kenan. Nan kuma referral naka kamar yadda kake gani gashi nan. Idan kai ma kana so ka je wani ya amfani da, to duk wanda ya amfani da referral naka 200 za ba shi, 200 za ba ka kai sorry. Gashi nan kuma wani matsala ya faru za ka yi contacting nasu ta WhatsApp. Gashi nan dai logout, gashi nan kana so ka yi logout. Normal dai application din gashi nan yana da background mai kyau gaskiya. Zan ba da shawara dai kawai ka shigo da wuri a yi da kai gaskiya. Na gode, sai mun haɗu a abin nan a platform na gaba. Kada a manta da Allah mana subscribe sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin bidiyoyinmu da zarar na ɗora. Na gode.